Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel tamu mai albarka, tashar DJ da Godiya TV. Yawwa, kamar da na gaya muku, zaka iya yin chatting da kowane yare na duniya. To me yasa na faɗi haka, kuma wace hanya zamu bi don mu yi wannan abu? Ku biyo mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Dan uwa, idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel tawa mai albarka, ka danna mun subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun sake sabon bidiyo a sanar da kai. Da farko kawai abinda zaka yi, zaka zo nan ka shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store, zaka zo nan inda ake rubuta searching, sai ka rubuta screen translator. Gashi nan anan ya fito a sama ma, kawai sai ka taba shi haka. To gashi nan ka haddace lagon, dan saboda kar ka je ka dauko wanda ba shi ba. Wannan na farkon shine mai kyan, gashi nan kana ganin sa mai yellow rubutu haka a jiki. To ka taba shi kama haka. To ni na riga na dauko wannan application kamar yadda kuke gani, shi yasa nuna mun open, saboda na riga na dauko shi. Idan kai ne kuma zai nuna ma kai installing, sai kai installing. Idan ka zo nan kasa za ga wajen mutum miliyan ɗaya ne suka ɗauko wannan application ɗin, daga ɗan shekara 3 zuwa sama. Abin da ya sama shine za su dinga amfani da wannan application ɗin. Ga wajen mutane 47,000 ne suka yi reviews na shi. To kawai abin da za ka yi ba nan bane, kamu kawai bayan ka install kawai za ka zo ya nuna ma open haka, sai ka danna shi kama haka, sai ka buɗe shi kama haka. Yayin da ka ɗan jira shi ɗan kaɗan, kawai akwai ɗan seti-setin da ya kamata ka yi. Kai tsaye kawai ga abin da zai fara nuna ma, yana ɗan kama yanda ake amfani da shi, wani tallace-tallace. za ka iya tsayawa dai ka ɗan karanta shi, amma kawai sai ka yi closing bayan ka gama. To kamar da kuke gani a nan gurin, za ka zo nan gurin sai ka ba shi allow. Da abin da ya tambaye ka, kawai ka ba shi allow. To abin da za ka kula nan gurin ɗan uwa shine ga yanda aka rubuta from English to English. To nan gurin gashi nan inda aka ce from English, idan alin misali an turo ma wani yare hakan nan, an turo ma wani yare, to in English ne to ka bar shi a English, saboda mafi yawanci an fi turo sako da English, kuma akwai wanda da yawa ba su yi English ba, to sai ya fassara ma da Hausa. To shine ka ce to Hausa, a nan sai ka taba shi haka, sai ka nemo asalin inda Hausa yake, sai ka yi search inda Hausa yake, sai ka taba nan inda aka rubuta English nan na hannun daman ka, sai ka taba shi kama haka. Sai ka nemo yaren da ka fi ji, sai ka je kana nemo yaren da ka fi so, kamar da kuke gani. To ga ta nan yaren Hausa haka, ga ta nan anan, wannan ita ce yaren Hausa, sai ka taba ta. Bayan ka taba ta, kai closing. To idan kana son ka kunna wannan abu, shine za ka zo ka taba nan gurin, gashi nan da aka rubuta wajen switch din nan da aka rubuta translation and other app nan, sai ka taba shi haka. A nan ma zai nuna ka bashi wani kaɗan, wani seta wani wajen sa haka, sai ka taba shi. To yana buƙatan ka buɗe nan ne ke nan, gashi nan wannan madannin haka, sai ka ɗan buɗe shi, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, kawai kai tsaye sai ka ƙara taɓa wannan jan. Bayan ka taɓa, kawai zai nuna ma wannan, ce ka ɗan karanta wannan bayanan waye hakan nan, kawai sai ka taɓa start. Kawai already bayan ka taɓa start, shikenan kawai ya riga yanzu hakan nan ya riga ya hau. Kamar yadda ka sani dan uwa, wannan application din na kuɗi ne, amma kuma ko ba kuɗi zaka iya amfani da shi, saboda nan gurin gashi nan gashi nan da aka ce you have 20 times to use. Zaka iya amfani da shi so 20 ne kawai. Idan ka yi amfani da shi so 20, shikenan ya ƙare. Idan kuma ya ƙare, sai ka zo nan gurin gashi nan inda aka rubuta watch our video din nan, sai ka taba shi kamar haka. Za su ɗan kama wasu talla hakan nan, bayan sun ɗan kama wani talla hakan nan, to kawai za su ƙara ma watch hours.
za su ƙara ma time na application, za su ɗan ƙara ma lokaci. University of the People sounds like just another online university, but trust us, this one is different. Because at University of the People, the education is world class. Za ka iya tsayawa ka ɗan jira talla ya ƙare, idan ka ɗan jira talla ya ƙare za su ƙara baka wasu damammaki haka zai ƙaru. President Emeritus at NYU and Chair of University of the Peoples. Kamar da kuke gani da bidiyon ya kare ka gani da na kashe bidiyon kaga abin da suka bani sun bani gashi ne yanzu ya zama 36. To daga ya kare kai ma ta nan zaka zo ka kara shi. To menene amfanin wannan application mu shiga ku gani. Saboda ina ta bayani zaka ce kai to wannan amfani yake. To kamar yadda ka sani idan ka kunna shi wannan dan aron gashi nan ya dan fito a saman nan, to wannan ka bar shi dan ka ga amfanin sa. Mu shiga ka gani menene amfanin sa. Bari mu shiga cikin WhatsApp nawa kamar haka. Bayan na shiga cikin WhatsApp ina kamar haka, mu kaddara a ce wannan na saman nan wanda muke chatting nan da shi, wannan yanzu mu kaddara ce shine ya turo mu wannan sakon da turanci. To kawai sai na zo kan wannan abin sai na janyo shi hakan nan, sai na seta shi, sai na taba shi tukunna, sai na kama shi, sai na ja haka, sai na zo daidai iya rubutun kawai sai na bari. Sai gani yanzu gashi nan ya fassara yaran ya ce yaya kake. To ta nan ne dan uwa zaka bi ka gyara duk wani, ka bi ka saita duk wani abubuwan da ya kamata, kuma ka dinga gani wannan translation nasa da fassarar yare kamar yadda kuka gani yanzu gashi nan ya fassara. To ta haka ne zaka yi chatting da kowane yare. Mun gode da kasancewa da DJ da Godiya TV.